yura wayo amini yura pam ngare sokam dunia ngo total bel ngozo nyene niye yela me anya hashe ni yela ya toshan ma sa wo yanda ma malla mi mun pumpiane minu mal alkawi so mra chaka zona first and last dalan kanayi an yalla burg shamma lalan yirma ma ba bala jami la bank la arjala bil arma kan ma mi bank la na gode mo wa da garwam ya san kalma ka yoro ta malati so get that at the back of your mind no bam de jina la jumata da kun yuya ta yayi na kirata jumata na kirata ma dan sahati yampa tatla yan shin shi sheltin shin wata ta da kwaya na bangla ne ba zubiyan lallai min ya biso wani ya gumsu kan ya biso kan to yi niraba ne na amle ta mani sallam ya tisa be ayin nadiya amin taram da yesu an zama na fon tuna wannan da jamba bada an ko shin ki ko sai murta Kalau kami dah berpada, itu bapa dia, boleh tu yang, ai ba di ma, ai ti.